Barka da zuwa tashar tsakar gida. A'a. Tabɗija. Haka kuma ya faru? To Ubangiji Allah ya tsare. A'a. Kai jama'a. Zina a fili? To Allah ya kiyaye. Gaskiya wannan abun ba daidai bane sai Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka sani sunana Sadeeya Haruna. So na ga wani video dina ne yana yawo a social media. Some people are tagging me saying, "Oh Sadeeya da man yariyar nan yar iska ce." Na gaya muku ga ita nan tana kiss din wani Kato. Excuse me sweetheart. Please shut up. I say shut up and mind your business. Abin da yafi uban kiss kuna yi. That man you see me kissing in that video, he's my lovely husband. May his soul rest in peace. Allow him to rest in peace. Must you know anything about Sadeeya Haruna? If no, you have to mind your business. Diana Nendere Yanzu, I will still kiss him, kiss his tongue, and pass it to the world. I'm not here to please anyone, no. Okay? So please, mind your business, drink water, and sleep. Good night. Bye-bye.